a nan gurin ini shawar ke barawa na farko su ga ainihin ma'aurata masu neman aure. Idan mutum yana son zaman lafiya a wannan rayuwar, kai kada ya dai dogon neman aure. Ba na ba da shawarar dogon neman aure. Shi aure da zaka more masa, kurin ka bari in lokacin yin ka yayi, ka gama shiryawa, ka kimtsa, ka hada tsummo karanka, ka hada sadakinka, ka nemi gidan zamanka, ka yi duk abin da ya kamata ka yi, shikenan sai ka shiga neman aurenka. Ba lokaci mai tsawo, 'yan watanni kaɗan, shekara ɗaya in yayi yawa, a sa muku lokaci a yi muku engaging, a je a yi maka aurenka. Kaga na farko dai ka huta da NYC bautar ƙasa da ake wa mata. Dan duk wanda ya shiga neman mace shekara 2, shekara 3, 4, 5, 6, billahi azimu sai yayi ta yi mata hidimar da ba zai wa uwar da ta haife shi ba. Dan duk sallah sai kai mata dinki, duk azumi sai kai mata kayan shan ruwa. Wannan ba ruwa bane, duk yana da kyau a kyautatawa. Amma ina shaida muku akwai wanda suna yi wa 'yan matansu ba sa yi wa iyayensu. Yanzu wani a sallan nan ko a azumin nan zai tara kuɗi ya kashe wa budurwarsa, budurwar gaibu fa, Allahu alam, sai ya gama tara kuɗin ya kashe mata, kuma wani ya zo ya make shi ya aure ta, ya ɗaga shi sama, ya buga shi, ya kada shi. Dan yanzu 'yan matan yanzu wanda ya fi ka maiko, ya fi ka iya gayu, ya fi ka haske, ya fi ka ƙarya, shine zai kada kai. To kai ka yi shekara 3, 4, 5 kana mata hidima, kana kashe mata kuɗi. Wani ya zo da wankakkiyar motarsa, ya bada 300 an wanke masa motarsa tana kyalli, ya zo yana goge fuskarsa da hankici, ya zo ya kada kai. Kai diga kana can kana zaune kana ta aiko abubuwa. Dogon neman aure galibinsa matsala ne, babu alheri a cikinsa. So a nan gurin ina baki shawara, yar uwa, duk da ke ne kike ta bibiya, tun da kika je yana haɗa kayan nan shekaru bai gama ba, wallahi bai shirya ba ne. Yana dai ɗauke kewa ne da ke, yana zuwa ana soyayya da ke. Akwai mazajen da soyayya kawai suke na jin daɗi da yarinya, ba wai dan zai aure ta ba, a ya buga mata waya, ya ji muryarta, ya ɗauke kewa shi ma ga masoyiyarsa. Haka dai fitintunu na zamani, tun da lokacinsu ne ya kai. Rake in ya kai yanka dole sai an yanka shi an sha. Kankana idan ta nuna dole sai an fasa an yanka a sha, in baka ba za ta rube. Duk saurayin da ya kai munzali ko yarinya da ta kai munzali sai an yi ta yin wannan abubuwa na soyayya, shine ake dan samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan ba a yi ba a jin daɗi. To in ba kin yi wasa ba, wallahi wannan saurayin zai yi ta amfani ne da ke kurin, yana jin daɗin sa, yana soyayya da ke, amma ƙarya yake. Da kin ce ya fito sai ya ƙara gaba. Yanzu wannan in kina ƙara matsanta, wallahi zai ƙara gaba ne, ba ki sake ganin sa ba. To me shawara? Ki zero in mind ɗinki, ma'ana ki fitar da tsammani a kansa, ki jira Allah ya kawo miki wani saurayin ba shi ba. Ba cewa ne ki kore shi ba, amma dai wallahi ke ma ya kamata ki fara shiri. In wani ya zo ya bayyana wanda ya fi shi, kawai ki koma kan wancan, ki addu'a, ki bashi hakuri, ki ce Allah ya haɗa mu da alheri. Wannan shine abin da ya kamata ke yi. Idan kuma babu wani, sai ki ta zaman hakuri, ki jira shi nan da shekara 5, 6, 7, 8, 9, wataƙila ko zai gama haɗa kayan ya zo ya aure ki. Dogon neman aure galibinsa matsala yake jawowa, ga yawan fada, ga yawan rashin jituwa. In mai kishi ne, duk lokacin da kika yi wanka kika fita sai ya kira ki, yayi magana, shi fa baya son wannan. Dan wani ya ga ta yi kwalliya, ta sa jambaki, ta fita, ya bugo yana zage-zage. Ni fa ba zan yarda da wannan wulakancin ba, ba zan yarda da wannan cin amanan ba, ba zan yarda da kaza kaza ba da sauransu. To kin ga bai aure ki ba, ya kafa miki doka. Da yawa kuma wanda ma ko fita ma ba za ki ba, tunda yayi engaging ɗinki, yana so zai aure ki. Akwai dai nau'i na takura da sauransu. Ba ina goyon bayan yin wanka da kwalliya da fita da yawo din bane ba, amma dan ki sani cewa akwai matsaloli. Kuma shi ma zai iya zuwa ya je ga wacce tafi ki. Sau nawa ne namiji zai zo ya dauki shekaru yana bin wata, sai Allah ya kawo wata wacce tafi ta, wacce tafi ki haske, wacce tafi ki kwalisa, wacce tafi ki abubuwa na mata, wacce tafi ki kaza. Shikenan ko ta ila gidansu ya fi gidanku maiko, sai ya karkata can. Uwarsa za ta ce a'a ga wacce za ka aura. Amma da an yi ai a gama, shikenan. Duk wanda ya sai kankana bai yanka ta ya sha da wuri ba, rubewa fa take yi. Ku gane wannan karatun, Allah ya ganar da mu.